Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a, barkanmu da jimirin sake haɗuwa da mu a cikin shirin Crypto. A wannan lokaci mun zo da takaitaccen bayani wanda zai nuna akan cewar an fara yin KYC, amma kuma KYC sun fara yin wani samfulin da ake cewa volunteer. Ma'ana shi wannan volunteer ɗin yana nuna maka cewar kaɗan mutane ƙalilan ne aka ba da dama a kowace ƙasa. Kamar mu nan an ba da damar mutum 100, wanda kuma already an riga an cike gurin. Amma ta kan Pi browser ɗinku, wato ma'ana Pi wallet ɗinku wacce kuke amfani da ita, a yanzu haka an yi updating ɗinta. Idan ka buɗe ta za ka ga abubuwan da ke cikinta. Za ka ga an ƙara mata da cewar akwai blockchain, sannan kuma akwai KYC na Pi. Abu yadda za ka yi shi ne, idan kana so ka duba ka ga cewar a kowane lokaci ka kasance kana bibiyar abin, shi ne za ka yi downloading ɗin Pi browser ɗinka. Bayan ka yi downloading ɗinta, za ka buɗe ta kai creating wallet ɗin password ɗinka. Bayan ka yi creating wallet password ɗinka, za ka shiga ciki. Idan ka shiga password ɗinka, bayan ka yi creating wallet password ɗinka, za ka shiga ciki. Idan ka shiga ta buɗe maka, abu na farko da za ka fara yi shi ne za ka fara duba app ɗin KYC. Ma'ana idan ka buɗe browser ɗinka ta gama buɗewa, ta gama buɗe da abin da ta buɗe za ta kawo maka. Idan ta kawo za ta nuna maka wato kyc.py. za ka gan shi ne na ƙarshe a cikin jerin abubuwan da suke cikinta guda 7. Za ga kyc ɗin .py shi ne na ƙarshe, ne na 7. Ga shi nan na zagaye shi ne inda za ka danna. Idan ka danna shi zai ɗauke ka ya kai ka link ɗin da zai baka dama ka yi KYC verification akan Pi network. Wannan ɓangare idan ya kai ka inda zai baka dama, za ka ga cewar sun nuna ma limited ɗin mutane 100, wanda a yanzu haka sun riga sun gama yi, kuma su ne volunteer ɗin da aka fara zaɓa. Ma'ana kowa zai iya yin verification ɗinsa. Ka gani zai nuna ma limit of participants from your country is reached. Ma'ana mutum 100. We are sorry, we have already reached the limit of 100 volunteers from your country. Kakka damu, ka abin ya baka tsoro. Ana magana ne akan cewar an yi ricin ɗin mutane ba za su iya volunteering ɗin guda 100 ne, kuma an yi ricin ɗinsa. Amma a nan gaba za a buɗe. Kamar ka karanta ƙasa zai ce maka we are sorry, we have already reached the limit of 100 volunteers from your country. To amma sako na ƙasa shine zai baka cewar ana nan zuwa kanka. Ma'ana please visit us when the trial volunteering phase is over. Ma'ana ka sake neman su a lokacin da gwajin waɗanda suka ba da gudunmawa ya ƙare. Ma'ana trial volunteering, waɗanda suka yi ƙoƙari suka yi volunteer da kansu suka bada. To wannan shine ke nuna cewar KYC na kowa da kowa zai zo. Da haka jama'a sai a da ƙara haƙuri, amma a kasance ana bibiyar wannan Pi browser app ɗin, ana dubawa a gani, don a kowane lokaci za su iya sakinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kar ku manta sai ku yi mana liking da subscribing, domin hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa akan shirye-shiryen da muke kawo muku.